ko masu sihiri ina aka je musu suna ba da labarin abin da ma mutum ya zo da shi kafin ya faɗa ɗayan biyu ne. Na farko, ko dai kafin mutumin da zai zo gun bokan, wanda ya zo ya gaya wa bokan cewa ga wani yana da bukata zai zo, akwai karen bokan wanda ya san damuwarka zai zo ya ce wa bokan gashi zan kawo maka mutum amma bukatarsa kaza da kaza da kaza ne. Sai idan ka zo bokan ya nuna cewa shi ne ya sani ba wani ne ya gaya masa ba. Wannan da yawa yana faruwa. Hanya ta biyu kuma ita ce hanyar shaidan. Kowanne daga cikinmu akwai shaidanin da aka hada shi da shi ko aka hada shi da ita don ya bar da shi. Kamar da hadisi ya tabbata, idan aka haifi jariri a lokacin da aka haife shi, to shaidan kuma zai kawo ɗan shi ya ce ga wannan shine abokin tashinka. Shaidan zai hada ɗan shi da ɗan da ɗan adam ya haifa. To shikenan yannan ɗan zai girma da wannan shaidanin. Shi yasa hadisin Aisha radiyallahu anha, wato da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mata maganan wato shaidanin ta ne ya tashi, sai ta ce ya Rasulullah muna da shaidan ne? Ya ce kowa yana da shaidanin da yake tare da shi. Sai ta ce ko kai ne ya Rasulullah? Ya ce ni ma akwai shaidanin da shaidan ya hada ni da shi, amma ni na wan Allah ya taimake ni na yi masa wa'azi ya musulunta, bai ya umurta na sai da alkhairi. To amma sauran mu ba, shaidanun ba su musulunta ba kuma ba sa son mu, aikin su shine su bar da mu. To yayin da mutum ya je gun boka, wannan shaidanin da muka tashi da su wanda ban maganin su, kullum su ne suke sa mana waswasi, suna sa mana abubuwa na bacin rai da fada da zagi da sauransu. To sai shaidanin da muka tafi da shi ko mai tafiya gun boka ya tafi da shi wajen bokan, shi bokan za mu zo mu ji yadda yake bautawa shaidani. Shi bokan yana da shaidanin da zai ba shi labari. Bokan yana da shaidanin da zai ba shi labari. Sai shaidanin bokan sai ya tambaye shaidanin dan adam da ya je gun bokan. Sai shaidanin dan adam din da yake ya san kuna tare sai ya gaya wa shaidanin bokan. Sai shaidanin boka ya gaya wa boka. Sai boka ya gaya maka bukatar ka. A nan ne ake jin labari babu na ukunsu. Ƙarya ne shaidani ya san gaibu, shaidan bai san gaibu ba, aljani bai san gaibu ba. Nasin ayar alqur'ani ne a labarin annabi Sulaiman alaihi salam. Allah madaukakin sarki yana cewa falamma qadayna alaihi almaut ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kul min sa'ata falamma kharra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna alghayba ma labithu fil adhab almuhin. Allah madaukake yace yayin da muka hukunta wa Sulaiman mutuwa, Sulaiman yana tsaye, aljanu suna aiki, yana kallo, ya kishin gide ga sandansa yana tsaye. Sai ajali ya zo, Sulaiman ya rasu yana tsaye. Sai aljanu suna aiki ba san ya mutu ba, suna ta hidima suna dauke da shi cewa yana da rai. Sai gara ta zo ta dinga cin sandan, gara ta dinga cin sandan, ta dinga cin sandan, sandan sai ya zama kasa. Sai Suleiman ya fadi, sannan aljanu suka ga da ya fadi suka zo suka ce ashe ya mutu, sai suka gudu. Kaga Allah sai ya ce da sun san gaibu da ba su zauna cikin wannan azaba ba. Shaidan bai san gaibu ba, sai dai kawai bambancinmu da su shaidanu ko aljanu shine suna hangen abin da ban ma hanga, suna gani abin da ban ma gani. Su gini baya tare su. Yanzu misali, yanzu muna cikin wannan ɗakin, ba za mu san abin da yake faruwa a masjidin an-nur ba mu san abin da yake faruwa a wuse ko wane ne ga sunan dai angonin da kuka taho, ba wanda yake gani. To amma shaidani ko aljani idan yayi haka zai iya hanga, wannan ginin ba zai iya tare shi ba ga ganin abin da yake nesa. Wannan shine bambanci tsakanin mu mutane da su aljanu. Sannan kuma mai sihiri shine wanda zai amfani da wasu hujum, ya bada wasu guraye, ya bada wasu kambuna, ki binne wannan auri kaza, a rataye wannan auri kaza, ko kuma ya ce a kawo wani abu, na je ina son kaza, to a ɗebo ƙasan mai gida inda ya taka, a yago guntun rigarsa, a kawo takalminta kafa ɗaya, a kawo ɗan kwalinta ko gelinta. Wannan me yasa mai sihiri yake neman wani abu da mutum yake amfani da shi don ya yi sihiri? Sirrin shi ne, kamar yanzu idan mutum ya je wajen police ko security ko wanne ya bada report, ga wani mutum ya yi min laifi kaza, ina so a kama shi. Kaga mutumin nan zai bada address, mutumin sunan shi kaza, gidan shi yana street kaza, house number kaza, ga lokacin da yake zuwa gida kaza kaza. To sai security za su yi tracing din mutumin da wannan information din da ka bayar. To aljanu kuma idan mutum ya je gun boka ya ce ina so a yi magani akan wane da wacce a raba su ko a hada su ko a yi kaza ko a yi kaza, shi bokan zai nemi aljanun da yake bautawa din su zo su yi aikin da yake so. To idan aljanun suka zo
ba da baki zai gaya musu ba, a'a dan kwalinki din zai baiwa aljanun, ko gashin bakin mijinki da kika cire zai baiwa aljanun, ko takalminki da aka dauke zai baiwa aljanun. Duk dai wani abu ko man shafawa da kika yi amfani da shi, yawanci kina sa hannu kina cirewa, wannan kayan da kika yi amfani da shi, kayan ya dauki kamshi ko karni ko wari na jikinki ko jikinka. Shi yasa karnuka, idan mutum yana da kare ko karnuka a gida, duk wanda na gida ne karnuka sun sani, ba wai da ido bane da sensing da jin kamshi ko wari na jikin mutum ne. Ko yanzu mutum ya yi sata ya gudu, an kawo kare ya shiga shinshina, ko a ina mutumin yake karen nan zai iya kama shi. To aljanun za su yi tracing din mutumin da ake so aiwa sihiri ta kayansa da aka kawo gun boka, kayan bokan zai ba su sai je su yi abin da suke yi. Sana Tafarkin Sira STs. Kainua Dashan Ala TV.